ta Afirka kasar mu dukanninta muka wofanta muka lalata da jikin goshi muka ‘ya'yanta ya za mu yanzu mu more ta sai kan ba masu munafunci da waɗanda suke nukurar ‘yanci ra'ayinmu ya zo ba bambanci mu fahimta mu face wajen face da more Afirka kasar ‘yanci kwaɗayi ke ta da wulakanci shi ke shin ƙarfin adalci da siyasan nan na fakiranci ka shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin yanci mai wannan hali yau shi ne hadari a gane komai ya faɗa mana karya ne don mun sallogar zambo ne mai yin wannan la'ananne ne ba masu siyasar maula ba makiya yanci dillalai ba da idan ba su tuba da wannan ba haɗa kai ba zai wani karko ba yanci kuma bai dada komai ba mulkin kai ba son kai ne ba ba miƙe kafa a ci daɗi ba ba alkawarorin karya ba inda masu irin wannan a gaba yancin bai tsina na komai ba sai an manta da su zalunci an zauna an kashe jahilci an tumɓuke tushen lalaci roƙo da bara da tumasanci na rashin aiki da yawan barci to sai kaga an more yanci wallahi idan ba san yuna haɗa kai da wuya kaga ya zauna kullum ka gano sabon fitina jayayya ko neman magana sai an so juna an daina fitina barci ta gaba ta fita Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta hakanan da waɗanda ka kawo ta Allah ka gare mu da tashinta ya bi yau aka lazimta a Afirka na farko 'ya'yan